ira da amincin Allah su tabbata a gare ka ya annabi Muhammadu najmul huda baharun nada sarimul ida haikalun nada muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mai saurare kana tare da Umar Abdul Aziz baba fadar bege zaka samu sha'irin akabu ga jambulo face gate gidan ra'isul ahbab imamul ahbab rasulullahi asidi sharif sani jambulo radiyallahu ta'ala an zo mu tafi cikin yaban annabi muhammad baharun nada ruhul huda bawwan sauda ruhul arwa nurul anwa sirrul asra nadiyul awwa amsa buƙatar mu sarki ta baraka maulan mu ka share hawayen mu sannan ila ku sutura mu ka nada mana kaunar sa san samu da ganin kan mu ba dan alam mu ba na bake da Ahmad maulana ina salati ka mai kyan bashariya mai cika alƙawari mai kirki baka jayayya mai tazkar haƙuri mai shaja'a mai tsabar kunya yana da sakin fuska da ka gaishi ya haka tarbiya ya haka tarbiya a sanya waliyai du auliya kusurrin albarka kamar Abdul Qadir da Tijjani kai barka barka ba ma inkari barhamatin kidan bika man sallama maka Allah ya bar mu da kaunarka ya bar mu da kaunarka ya rasulullah wallahi tintin mun bika abika asan Allah asake iyama ai kuka kuka za ai wallahi saboda girman ka dabbobi suka neme neman sa suka yi kayya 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 tafi annabi tafiya ta tafi daman ta tafi tafiya ta tafi daman ta tafi annabi ya je ya ra kake sai a hankali sai a hankali abu a hankali tudu abu a sama tafiya ta tafi ta tafi daman tafiya ta tafi daman ta tafi madugu uban tafiya annabi muhammadu kwana sai an duba sai an duba sojan Allah kake wanin ka sojan mutane sojan mutane ne wanin ka Allah ne ya nada ka kai aka nada wanin ka nadin mutane mutane ne suka nada shi kowaye annabi muhammadu mai kaulayi mai tijani mai alfazazi mai busari mai nabahani kai suke ambato a cikin su na sasammani ya matuƙar matsayi kai ne madubin zamani ƙaƙara ƙaƙa alfanda na Allah yake koɗawa koɗa shi shugaban annabawa shi ne dai sarkin hawa sarkin sauka shi yake saukowa sarkin shiga shi yake shiga da kowa kowa ya hau da kai ya hau kowa ya je kai ka kai shi kai ka kai shi kowa aka sani kai ka faɗe shi kai ka faɗe shi ya dai ta tafi daman ta tafi ga mutum baka san wani annabi arziki tafiyar giwa inda ka sa gaba sai ka je sai ka je wa ya ganka babu wa ya ji ka babu wa ya san ka babu wa ka tsare ya kukuta babu wa ka kama ya gudu subhanallah wa ka bi ya tsira wa ka tafi ya bika babu sanne da dawowa gaishe ka mai gaishe sanne da dawowa annabi Muhammadu annabi mai sinke da kwalkwali mai sara gunki da mai gunki mai buraka da taguwa
barka kadai sarkin yaki sarkin yaki mai nasu mai malaki shi kadai ne mai nasu ya zama sintigi tittinin tittini ya zama sintigi shugaban daidai ka taho daidai ka fito daidai ka zo da daidai annabi muhammadu kanu na daidai aka ga daidai ka fadi daidai aka ji daidai ashi ya hau daidai ya fada daidai ka isar da daidai ya isar da daidai ka tsaya daidai daidai ta gaba ta san wa daidai ce haka na daidai eh hatta na daidai dai ka ce ai ta yin daidai ai ta yin daidai kowa yayi daidai ba daidai din ka ba bai daidai daidai wallahi ko waye ka ba Musa da Isa tinde ya wuce ka ba annabi Ibrahim ya bi shi ka bi Musa li ka bi Yubali ka bi Nuhu ka bi Hakudu ka bi Anku ya fa annabi ka bi Shafawi din ya bi su wallahi ka bandu shugaban dude karo da kai babu dadi baya dadi fadar beje karo da kai babu dadi bata dadi ka wuce ba su shirya ba yaushe za su shirya kana jira ba a zo ba ba za su zo ba wallahi suka gayyata ka je ya je kai ka gayyata ba a zo ba an zo ba za a ta karfi aka koro su to ba dole ka so su ka ga ai sai su zo wallahi ai ka so su karazana su kai karazana su ka firgita su ka tsorata su kai ka tsorata su shi ne dai suka yi gabari suka ganka ai da shi aka yi gabari suka yi yamma suka ganka da shi aka yi yamma suka yi arewa suka ganka da haskensa aka yi arewa suka yi kudu suka ganka da haskensa aka yi kudu suka yi yamma suka ganka ai dole su ganshi suka kalli sama suka ganka ai shi kadai ne suka kalli kasa suka ganka da shi aka yi kasa suka koba gida karga su zuwa tun kashi suka rufe ido suka ganka ai dole su ganshi fadar bege kai yanka su shi ya yanka su kai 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 rigitin gamji tafiya dai ta tafi daman ta tafi ka ka kara ka ka ba a shiga ba a fita in ka kama an kamu an kamu wallahi in ka kama tafiya dai ta tafi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai rike su karan saki na rabbani ya kama su ya rike su tashi su ya kashe su musu kamun kazar yayi musu kamun kazar san kwarki ba bai san shi ba baka san wasa ba wallahi bai san wasa ba ka binne su ya binne su ka ga bayan su shi ya ga bayan su ka ga karshen su tintini manzan Allah shi kadai ne annabi Muhammadu kai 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 subhanallahi bai karfin kudura kake fada kudura sallallahu alaihi wasallam tafiya dai ta tafi kai dai dai kai kadai ne kuma kai kadai kace kai shi kadai ne shi ina mazan ne sun zama mata a gabanka annabi ba sa nan subhanallahi kai kai uguwa maganin karma maganin karma ni uguwa maganin karma ni maganin karma ni hayaki ba a tsare ka to wa zai tsare shi kunji na rabbani ba ka bar na kasa ba ba ka bar na sama ba ba ka bar na nesa ba ba ka bar na kusa ba duk bai bar su ba wallahi dole a ji ka a ganka a ji ka a ganka a bar ka haka annabi Muhammadu dai kai ba ka zaba ya rasul ba wani sai kai ba kai ne mai soba mai ba bai dutsen arfa wallahi shi yake da dutsen arfa mai dakin Allah ka abun ba ta sa ce mai marwa da safa mai kyawun asali mai kyalli mai kyau zurfa mai kyau zurfa mai
bankin adalci kaji sarkin kyawawa annabi muhammadu mai musulunci mai najin ture kafirci kaji sarkin mazaje annabi muhammadu bai da yawan kwanci baya bacci bai san shi bauta yake yi da san komai ba sai bautar kai ne fifita da fifita mai inganci shi yake da inganci annabi mai inganci kai din dai kai ne dai shi ne dai wallahi shi ne dai baka san wargi ba me san shi ba baka san tsoro ba me san tsoro ba baka san wargi ba wallahi me san shi ba kai baka san tsoro ba kuma me san tsoro ba baka san tsoro ba kai baka san wargi ba karfin kudura ne fa a jikinsa kudura yake maka buga masa kayya kayya fita abika annabi dole ne a ganka rike su su buko su tsira su ki kuma su mutu dole a kai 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 ga uban wasu zai mutu mushe kuma uban wasu zai mutu mushe zai arba da na Allahu zai arba da na Allahu banda shugaban yanzu kuma shugaban gobe shi ne shugaban gobe zai arba da mai karfin kudura Annabi Muhammadu sara su rike su a rautaki na rabbani rike su Allahu ya rike su aiki ba ka kamu a kukuta ba zai kamu a kukuta ba ai Allah ne ya kama kyawawa mai farko daga Allah karshen ka Allah zai koma zatan Allah mai rabrafi mai darduma mai rabrafi mai darduma hawa a sama shi ya hau sama saman ya tafiya kalma haka dai haka yake dan kallam Allah ma'aiki abun baiwa girma abun baiwa girma ka kashe su ka kashe su ya batar da su ina Utban baya nan ina Umayya baya nan ina Walidu baya nan ina Abu Lahab ya batar da Abu Jahil ya kashe ina Asi ya kashe ka ga bayan su ya ga bayan su ka tishe su ka tishe karshen su ya tishe karshen su ba su da danki ba su da danki in su da da shi a wannan dangin suka samu aure babu ba su da shi ba su da shi ka canza musu masauki ya canza a wutar ma ba a san inda suke ba ba a san inda suke ba kowa karfe yaro yaro kowa ka kulle yakuli yakuli kowa ka kama yakamu yakamu kowa ka daka ya ta ya ta kowa ka kashe yakasu yakasu rigiji gamji annabi baban Madina wai me za mu ce maka Mahamudu da ba dan kai ba ba wanda zai san tauhi ba wanda zai san ka cire mana jahilci mun gana Allah al-samadu anta rasulullah balillahi mu dai alhamdu dai alhamdu annabi muhammadu mahamudu annabi balarabe shine dai me kyawun gashi mai hatimi mai sazo ne sarkin kyawawa yake gatan kowa zabi da zabi zababbe haka dai yake zakir muhammadu mazakur kai ne ke babbe kai ne ke babbe sitira fitila annabi maboya wajen ajiye sirri mai suluki mai jazaba mai garin Madinatu zunnuni mai garin Madinatu gaba dai manzon Allah gaba dai annabi Muhammadu mahajiruna da ansari jama'ar mukusan sauko ya rasuli ya zo ayi sauri ya zo ba dan kai du muka zo karba mu ya taragwar rahama kai mu annabi Muhammadu dama ka san mu ka san abin da muke nema kai kadai ka san mu dama shine mu same ka mu zauna da kai bi baka hidima Allah mun gode
a cikin mu annabi zai ta zama annabi zai ta zama sharifi balarabe a garin ku Allah yayi daki ya zame mana alkibla ya baka litafi mai sarki ya goyo baya ka kautar da duk bautar gunki da kai da baradanka sannun ku kai kun sha aiki abin kaunar jindu har insu ba a inkari abin kauna a sama ba mai isar almukutari zababban farko ƙarshen ma'aika mai sirri karatu mai girma mahmud ka wuce tafsiri ka wuce zubatuwa a zahiri ko gaibiya ka wuce hankali kai ne fa kulli da kulliya ya za a yi ka faɗi ko a cikinka ba ka da kaifiya an aka ganka a yau in an jima a ga ka juya sai a ga ka juya ina salatina a gare ka mai kyan bashariya mai cika alkawari mai kirki ba ka jayayya mai taskar haƙuri mai shaja'a mai tsabar kunya yana da sakin fuska da ka gaishi ya haɗa da na tsuma da kai annabin fa annabi ne wallahi mai sunan gaske annabi Muhammad mai sunan gaske manzon Allah a'a kasaitaccen mayaki sallallahu alaihi wasallam rike su rukun Allah ne in ya rike su Allah ne ya rike su fada ina suke ne ba sa nan buya annabi Muhammad sun buya imamul hadaratu haqiqa nasru qudsiya mai annabi ta tankan abu da ilahiya mai kandiri mai cansa mai hankali mai tarbiya mai fasaha da basira masadi a fannin kimiya tantane mai shaida Mahmud ba mai matsayinka abi ka a san Allah a sake ka kiyama aikuka saboda girmanka dabbobi suka dame ka kura a cikin daji da ta ganka nan tai ta sani ni da kuma sun maka shaida sun sallama maka ma'asuni cinyar da aka yi sanmu a gare ka tai maka takarimi dabo da kamar magana ya shaida kai ne maka tuni kuriciya ta yi maka sheka domin ta kara mutuncinka tsakuwa ta yi tasbihi a hannunka don ta kusance ka wata ma da ya sauko burinsa na haya shaide ka dutse na laushi in ka bi shi don ya yi albarka wata ma bishiya har jijiyarta ta zo gunka ta ce maka ta yarda Allah shi ne ya aiko ka gizo giza ya yi saka Mahmud dan ya sitirce ka girgije ma da ya ganka du inda za ka yana binka yashi ya kan haɗiye taku na sawun tafinka baya so a gani domin ya tsira da ƙaunarka jakar halima ma ta so karen da ta ɗauko ka shi ma ku a waƙenta ta so a farta da ƙaunarka ga fa wanda ake yi kai wanda ake yi tankan a gane wane ne Allah na yayin sa
daɗe ne wata da masa da Allah audiya bugun su sananne ne a gurin su sananne rikici gamji annabi je ka gaba dai tabi gaba dai annabi gaba dai gaba dai ka kalli na bayan ko an so kai ne muhammadur rasul kai ne muhammadur rasulullahi ceto haka yake mai karba shi ya karba ya fatar da su din yaushe ya ga bayan abokan gaba la ilaha illallah kai kan balarabe shan asali sallallahu alaihi wasallam annabi muhammad kai din dai kai ne dai shi ne dai na dai dai mai makabun kurunkus mai kujera ta dindindin a fadar ubangiji dan hanya abu dole hanya abu dole annabi gafara nan sarkin annabawa nake kodawa sarkin su muke kodawa wanda ya fito da kowa ya shigar da kowa ya tsai da kowa kuma kowa shi yake jira shine ya isa tashi za a tashi wallahi sai ya tashi sai ya motsa za sai ya motsa sannu sahibul shafa'atul kubra sallallahu alaihi wasallam sahibul shafa'atul usma kai lewa ila annabi muhammadu sai ta can basaraki a sai ta can basaraki yake duba yake kallo kuma sai da kaunar ka ake kuduri manzon Allah wa zai shiga ba kai wa zai fito ba kai kai kadai kake kuma kai ne kai annabi annabi mai idanu ne dara dara mai kengira mai sharaba mai kyawun saje da hakora mai abar haiba mai taiwar hanci matsakaici mai kyakun lamba shi matsakaici da ba za ka ce bai dogo ba ko kwa gajere ba mai warkarwa da an ganka cuta ta kare likitanci daga kanka an karbo kyaure mai cutar mutum da ya ganka zance ya kare annabi muhammadu ku tsaya ku kare da saurare annabi baya amfani da plaster ko kwazaran dauri ko wata yar aska a wajen tiyata yayi sauri dukayan aikin a cikinsa Allah ya yi tari lailatul qadari gaishe ka kanzil asrari wani yaro ne aljani ya haushi ya dame shi an rasa ya za a yi domin wuyar da yake bashi sai ga a karamu sadiqul masaduki annabi shugaban farko da ƙarshe shine dai annabin ƙurunkus sallallahu alaihi wasallam in aka ce ga annabi to waye annabi sai ya amsa baka nan ai shi kadai ne annabi fadar bege sai ga muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka zo da yaran a gaban shi ku dakanta dangi ku ji yadda da hayawar karshi gashin sa guda ya cire ya bai wa yaran kunji shi ya ce mai kai hariye yaran ya aikata zancen shi yana hadiya ya yi aman abin da ya dame shi wannan aljani jama'ar gurin dusan ganshi kai tun daga ranar nan yaran ya zauna da sukuni kata da tugun yaki a idansa aiki mai rauni sai ya taho gunka domin kai masa ihsani da zuwansa kawar karshi da hadanka kakan tijali ga wata mata sha bawalinka ta samu lafiya ummul aimana ce ta samu sirri da fa'iya tana sha nan take ciwon cikinta ya dau hanya wani ya sare a hannunsa ka juna ya tsaya sai ka jona bari ya tsaya
mai kyauta mai sadaka mai tausayi mai alfarma annabi mai matsayin da ya haramta ga mai nema jaribi manzan Allah muna san ka gatan al'umma sanni da hutawa mahamudu wai ka shafa ma annabi ka bautu zauna ka huta mahamudu mai imani masu duku kai ne masu hudu ka wuce matika kai ne asirin tauhidu kai ne a gawasu auta du kai ne a faradu muna nan har abada a wajen ka baban zahara'u rasulal malahini mai hatimatul qadara'u baiwar Allah rainan halima da shema'u sirrin Adamu kai ne hakikar Hawwa'u annabi kai ne dai dan Ibrahimu kakanka ya mai cetona dan Abdullahi mahaifinka sirrin kirjina da mai sunan girma umminka ta wuce bakina dan girman nana Zahara ku yarda da wakina ka yarda da wakina ka sanya min nutsuwa a wajen da duk zambe yanka ka ratsa cikin raina komai da zangi na dube ka komai da na sani da narkar da shi a tunaninka komai zan kalla da na gan shi sai in ga na ganka sai in ga na ganka ya zamo manzan Allah na manta kaina domin ka an ka gaza da tuno kaina kai man daukin ka ka kara kusanta ni da kaunar ka ta hada kaunar ka ya rasu da kalamin ce dan fadu ma babbar darka dan gaban goshin Allah mai ba da kyautar firdausi fatahu li jannati sallallahu alaihi wasallam in ka bayar ta ba idan ya bayar ta ba kai ka bai wa dutse ya bai ka bai wa barewa shi ya bayar ka bai wa namijin kura ka bayu ka bai wa kura kuma ka bai wa ƴaƴanta ka bai wa bartsuwa ka bai wa raƙumin daji ka bai wa najiya shi ya bai wa sayyidina abubakar ya bai khairun nasi ka bai wa sayyidina umarul faruku ka bai wa sayyidina usmanu ka bai wa sayyidina ali asaduka asadur rabbani ya ba su wallahi annabi ta bayu ko bayai kyauta kutsire yayi kutsire yayi kai kace bai kyauta tun babu tun ba rowar yake mai kyauta sannu uban alqasim sallallahu alaihi mai gidan sayyida khadija sannu baharun qurayshawa baharun qurayshawa jannati mu fita hul jannati hau hau ai ya dai ka hau dai shi kadanin ya hau kai kadai ka sauka dai shi kadai ya sauka dai dai na annabi subhanallahi kai ka bar tsumani bar tsumani tafiya dai ta tafi farkon annabi Muhammadu karshen annabi Muhammadu